Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu jama'a ga wasu abubuwa da idan har ka yi su insha Allah wayarka za ta ƙara ƙarfin batir sosai domin sanin ko menene mu da cikin shirin kai tsaye. Da Allah idan yau ne farkon zuwan ka to ina roƙo da Allah ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi wal hakan zai sa a sanar da kai kowane sabon shiri da mun ɗora. Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Abin da za ka yi domin wayarka ta ƙara ƙarfin caji shine da farko za ka zo ka shiga setting ɗin wayarka. Idan ka shiga setting kamar haka ga wani rina inda aka sa setting ko inda aka sa search setting sai ka taɓa. Abin da za ka yi search shine yauwa abin da za ka yi search za ka iya rubuta saver. Yauwa afuwan yauwa battery saver shi za ka shiga ga yana a ƙarshe sai ka kunna shi. Wannan yana ƙara ƙarfin batiri sosai saboda za ka ga ƙaramin waya batirinta duka lamba nawa ne amma kuma za ka ga ta fi manyan wayoyi da yawa riƙon caji. Yauwa kuma ba iya wannan ba ne, abu na gaba da za ka yi sai ka zo nan ka shiga inda aka sa display ga yana display and brightness sai ka shiga. Sai ka zo nan gun hasken wayarka kamar yadda shi auto. Yauwa kamar yadda shi auto nan nawa ba auto yake ba to amma na mai da shi auto ne saboda wai na buɗe shi ne saboda nuna wa mutane da yana auto ne to amma kamar yadda shi auto haske yana daga cikin abu mafi mahimmanci wanda yake jan cajin waya gaskiya sosai. Yauwa bayan nan abu na gaba da za ka yi ka tabbatar wayar fiber na wayarka ba ka sa mai haske ba. A gaskiya mai haske yana da cin caji sosai. Ka kiyaye sosai wayar fiber wannan na wayarka ma'ana hoton fuskar wayarka ka sa mai duhu. Ya ma fi wannan duhu in sun samu ne. Sannan kuma abu na gaba da za ka yi shine ka zo nan ka rufe wifi, location, bluetooth ka tabbatar suna kulle in dai ba aiki kake yi da su. Abubuwa ne masu cin caji sosai. Yauwa idan har ka bi wannan abun step by step to wallahi wayarka za ta ƙara riƙon caji sosai fiye da yadda ba ka tunani. Abu na gaba kuma sai nan wayannan abubuwan su ma ka tabbatar duk kana cire su ba ka tara su. Dan duk wani app da za ka shiga ka fita to yana fa aiki. Dole yana nan yana shan cajin ka idan kuma kana kan network ne to yana jan datar ka. Saboda haka ka kiyaye don Allah. In har ka bi wannan tsari step by step to insha Allah wayarka za ta ƙara riƙon caji sosai. Akwai sirrikan da ya kamata a ce ka ƙara sani game da wayarka ta Android saboda ƙara ƙarfin batiri to akwai hanyoyi da yawa da zan ƙara ɓullo muku da su insha Allah. Idan har wannan bidiyo ya burge ka to ina fata da ka danna mu subscribe sannan ka zaɓi alamar ƙararrawa sannan kuma ka yi like ka yi share domin ƴan uwa su amfana. Wana gode.